ta ce za a yi World Cup ne da yarurruka na bangare-bangare, to kaga a Hausa tana cikin manyan yaruka a Afirka. Aka ɗauki Swahili aka ɗau Hausa, to sai Allah ya sa aka yi ta tantance waɗanda za su yi, har kuma Allah ya sa ni da Tangalashin kuma ƙuri'a ta faɗo kanmu, muka je aka tantance mu ko muka samu damar a karan farko muka je Qatar muka gabatar da commentary na World Cup da Hausa a ƙarshen shekara ta 2022. Akwai abin da ke ɗaure masu sauraro kayi ko kuma tambayoyi da yawa da ke shiga cikin duhu akan yanayin yadda kake yin shi wannan commentary. A lokaci ɗaya za a ji cewa muryarka ta canja, ka kuma wani yanayi na wanda zai zama yana zaburar da masu kallo. Bayan wannan akwai wasu kalmomi da kake amfani da su wanda ake ganin kamar ma ko zama kake ka tuno su kafin ka fara wannan abu, kuma lokaci ɗaya suke shigowa. To kai ma zan maka wata tambaya ɗaya. A lokaci ɗaya idan kana cikin farin ciki, lokaci ɗaya a zo a gaya maka magana da ta ɓata ma rai, ai ba sai an ce ɓata ran ba ko? To shi duk abin da aka ce kawai ka sa a ranka za ka yi, Allah zai taimake ka. Shi commentary ka san dole sai ka tafi da zuciyar mai kallon ka da tunaninsa, ka ɗauko shi gaba ɗaya ka sa shi a cikin filin ƙwallon kafa. Yadda tunda ka san akwai bambanci idan a talabishin kake kawo masu kallo suna gani, kalmomin daban ne. Idan sauraron ka suke yi kurin, kalmomin daban ne. Wannan ya kamata a fahimta. Kalar wanda zaka ji muna yi a rediyo wanda ba kallon mu ake ba, kalmomin daban ne, saurin daban ne. Amma in na talabishin ne, kamar irin wanda nake yi ana gani, shi ma kalmomin nashi daban ne. Saboda shi wannan ana gani, akwai abin da ba sai ka faɗa ba. Amma na rediyo komai sai ka faɗa, ya ɗan fi wahala sosai. To irin wannan abubuwan zaka ga idan ka ce rubuta za ka yi ba ma zai taɓa yiwa ba. Lokaci ɗaya zai zo. Kana fa cikin abu ana yi, wane ya ba wane, wane ya ba wane, wane ya ba wane. Kawai sai ka ga ɗaya ya ɗauko bal ya yi wani irin dabaru, ya wani motsi. To yadda za ka faɗi me ya yi din, kaga sai ka ɗan ƙara magi da gishiri da abubuwa. Misali wata sabuwar kalmar nan allira. Kaga wata ƙwallo ce aka ci daga kusan yadi na 32. Kaga ko kyauta ƙwallo ake bayarwa da irinsu ake bayarwa, ba wai ƙwallon cikin box ba a ba da kyauta da ita, sai ta wajen box. Kawai ana ci na rasa mai zance na ce allira. Da ka gani ni ban ma san me alliran ba, kawai ji na yi ta zo kuma ta yi daidai da ɗaya daga cikin abin da yake ƙara sa masu sauraro suke ƙara ƙaunar ka, suke sha'awar shirin kanka shine ita wannan yanayi da kake yi. Za mu so ka ɗan gwada wani yanayin yadda a lokaci ɗaya za ka canja ka koma ka yi wannan muryar ta shi commentary. To ka san shi abin zuwa yake, ko Allah ya sa zan iya yanzu ba na ce ba, amma watakila waɗanda zan yi nasin sai su ɗan yi haƙuri. Tunda kaga yanzu misali 'yan Madrid suna cewa wai na tsane su, da baya 'yan Manchester ne suke cewa na tsane su. To ai Madrid din in kana son kai abu ya karɓu, to kai wa Madrid, kai wa Arsenal, kai wa Manchester United. Amma dan kai wa Munich, kai wa Chelsea, kai wa Man City, ba wani armashi da zai yi. Shi yasa duk wasan da nake za ga ya ta'allaka kawai iya waɗannan rukunin ne. Yes. Yanzu kamar za ka iya cewa a ka ɗauki jama'a, Madrid sun shiga wani irin yanayi, a ka musu ɗauki, jibga ko ta ina, don Allah don annabi me zan gani. Da irin wani abubuwan za ka ga ba za su taɓa zuwa ba idan ba ma kwamentirin kake ba. Idan na zauna yanzu ina kalla ina yi, to ai kawai kuma hankalin na ya tafi iya kwallon, ba ma san me nake faɗa ba, sai ina kunna na gani. Zan ce ma wai ni ne nake wannan. Akwai abubuwa da za mu iya cewa za masu